sauran ya ina yi sauran ya umma ta ce ka bata 100 za a sai goyi. Alright, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Arewa 101. Sunana Don IB the Creator and a yau ina tare da IB dan fim. Tare da bari kai ni zan kira sunan aiko? Wanda gaya musu sunana ni da sunana ne. Alright, to a yau ina tare da IB dan fim. First of all, IB dan fim, menene asalin sunanka? Sunana Ibrahim Nasir Muhammad. Ibrahim Nasir Muhammad. Me ya ji hankalinka ko in ce rinjaye ka akan comedy dan waka ko kuma da kake na farko ko kuma acting haka? Me yasa ka zabi comedy akan waka da acting? A gaskiya ba ni na zaba comedy ba. Allah ne ya zaba mun comedy. Okay. Saboda so da waka nake ko ma nace har yanzu ma ina waka. Waka ta nana ya ka ta soyayya. So kai ubangiji ya nuna ga inda zan fi cin abinci na inda za a sanni da shi shine comedy. A da idan kana acting ne kaman mostly zaka kai karan mutum ko kuma wani abu kaɗan ka ringa ambatan Ali Nuhu a ƙarshen bidiyon ka ko kuma menene dai aka ma sai ka ringa kiran Ali Nuhu. Shin kana da dangantaka da Ali Nuhu ne ko kuma kawai mai gidanka ne a industry? A gaskiya sanda na fara kiran sunan shi banda dangantaka da shi. So abin da yasa na fara kiran sunan shi ma duba da jaruma Maryam Yahaya yadda muke da ita kamar tana ɗaukar kanta a matsayin yayata, ni ma na ɗauka a matsayin yata ce. No kuma na gaga da suke da yallaɓai Alinu tana ce mai dat, shi ma ya ce mata duta, to sai naga wannan fa Allah rantsuwa ne. Dole sai ka girmama shi tunda shi ya kai inda kowa bai kai ba. Sosai ma haka ne tabbas. To me yasa yanzu kuma ka canja salon acting ɗinka kamar irin shagwababban yaran nan na gida da irin an shagwaba sannan? Shi ka san kamar in ka fara contact haka yanzu kamar kai ne haka kullum sai ringa tambayar ka 100 tun kana ban ai zaka gaji ka daina ba. Haka ne. So su kuma dan adam kowaye ma yana son sauyi, ko da zuwa nake kullum in ma rawa anan kullum sai ka ji na dina burge ka in sauya ma wata rawar. Haka ne. To tun kafin ka ginsu jama'a sun ginshe ka to sai ka nemi mafita. In kana da tunani kai create, in baka da tunani ka je kai sallah ubangiji ya baka wani contact din sai ka canza contact kai contact din da zai karba hannun mutane ma ka san ba ma canza contact din ba wani ma sai ga in an canja din bai yi ba, canza ma wahala sosai. In ma canza bai ba to wani abun dole addu'a ka da bin iyayen ka shi zai kama wannan contact din. So sai na duba da yanzu a gida fa ba mai contact din cikin gida, so in ma akwai mai contact din cikin gida akwai mai in rawa ne na zo zan fara mamid din waka sai na ga tsofa ai mamid din waka contact din wani ne zan zo ina a'a bai ba, na zo na ce zan fara kawai in ni ne ƙarya ka irin na ƙan ƙarya ne sai na ga tun kafin ne akwai masu to me zai hana zo mutane da sabon abu. Sai na duba na ga a cikin gida ana samun auta, wannan autan tun da na gani a gidanmu na gani a unguwarmu duk wani auta zaka ga ana san shi, bacin sannan nashi da ake ana ji da shi za ga yi laifi wani abu ma barna zai ko bari ne amma numar ba za a iya dukan shi ba ka gani. So sai na ce to fa ba mai wanda ya fito yana nuna irin wannan halayen autan cikin gidan, ni me zai hana in zo. Sai na fara akan yata in tana zance in zo in kasta ta in ce umma mu ta ce ki ba ta kaza za a sai gawayi umma ta ce me ta ce ƙarya yake yaro ne